amma alaikum salam. Alabi na lafiya na ga kana wani dariya kana wani annashuwa lafiya ka. Ai dole ki ga ina farin ciki ina annashuwa ina jin daɗi. Wani abu na samu yau na sha mai ɗan garan daɗi. Me sirrin dai? Sirrin ba wani sirri bane illa alkamisti. Ai ganyen shayin alkamisti na samu aka samu a shayi na sha. Gabaki ɗaya shi sake ganin yau ba kasala ba wani waye raina fari kuma ga ki a kusana. To wallahi shi yasa. Ai ganyen shayin alkamisti duniya ne. Zan ga miki. Ga kamshi, ga ɗanɗano, ga kuma hallo yana sa kuzari. Kai ki bari kawai ana magana da kamisti ba a magana wani ganyen shayi inda ganyen shayi ne kin gansa nan wannan ganyen shayi da bagardama kenan wannan ganyen shayi shi yake tanuwa mai ganyen shayi nan muna samun rai insha Allah a shekarar bana sai ya shiga sahun masu kuɗi in Allah da kuma in Allah ya yarda sai ya